kai ai na gaya ma ina jin daɗin mulkin nan Buhari na gyara wallahi ka amma gaskiya baka da imani muna cin biredi da ruwan ka ce wani Buhari yana gyara ka ku dama ku ne nan makiyansa Buhari na gyara Buhari yana gyara mana to ko inda san samu ne ko Buhari ya kai mu up level ba wannan next level din bai kai mu up level wallahi kai amma kai dai mugu ne wallahi kai mugu kamanya ha ba tun na gyara ka ce mana wai mugu ne me ba mu daina haka kana mari na mari kuma mu daina kala wannan wasan mari kuma daga faɗan gaskiya ka fara mari na ni ban mage ka ba biredin ma ka gama ci ka ci naka wallahi a'a daga faɗan gaskiya kuma ba wata gaskiya da kake faɗa dama an ce gaskiya ɗaci gare ta naji ko yauki gare ta ne ba ka faɗa gaskiya ya gaskiya me ke faruwa kuma za ka san ma me ke faruwa ya sa na juya ka sake mari na ni fa ban mare ka ba mun wannan abu tun ɗazu ina jin abin da kake faɗi wato ka ce sai ya tafi up level ko to ko extra level ne ba za mu bar shi ya je ba domin ko mu aljanu ya dame mu ballantana ku saboda haka dole mu ruguza shi dole ne ya Allah dole yau za ka gane kuranka dole za mu hukunta ka dole ka gane kuranka